yau Sanusi Lamido ne a kan kalifanci. Shehu Ibrahim ya ce wa Halifa Sunusi wanda ya riga mu, Shehu Ibrahim ya ce shi halifarsa ne, tare da akwai halifofin Shehu a duniya. Tare da duk sauran halifofi a duniya, Shehu Ibrahim ya ce Halifa Sanusi wanda ya rigaya shi ne halifansa. Saboda haka yau ma ga Muhammadu Sunusi. Yau ma ga Muhammadu Sanusi. Kamar wancan halifar ne, shi ma halifa ne yanzu. Maulana Shehu Muhammadu Makki ya ce muna faɗin wannan saboda godiyan Allah ne. Saboda haka Shehu Muhammadu Makki ya ce muna faɗin wannan saboda godiyan Allah ne. Ya ce muna gode ma Allah da Allah ya mana arzikin duk wannan ni'imomi tare da mu. Muna gode ma Allah da Allah ya mana wannan arzikin dukkan wannan ni'imomi tare da mu. Muna gode ma Allah da Allah ya fahimtar da mu abin da ya bamu. Muna gode ma Allah da Allah ya ni'imtar da mu abin da ya bamu. Muna addu'a ga sarki lafiya. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. لو وجد عذرا لأنه جاء من السفر وجاء من العلاج. Ya ce ba dun wannan abun muhimmi ne a wajen sarki ba, da ba zai taso daga inda yake ba ya zo tare da nisan wajen, amma ya zo shahanna. Ba don wannan abun yana da muhimmanci a wurin sarki ba, da ba zai taso ya bar abin da yake ba ya zo ya zauna tare da mu. Muna gode wa mai girma gwamna da ya samu daman haɗa wannan taro. Muna gode ma mai girma gwamna da ya samu daman haɗa wannan taro mai albarka. Yana godiya ga sarki halifan shehu Saidi Muhammadu Sunusi. ونشكر سيدي ومولاي محمد المكي نياس yace وسراج نياس وابو بكر نياس وجميع ابناء الشيخ نياس رضي الله عنهم اجمعين. Sharif ya ce yana sake godiya ga 'ya'yan shehu ala rasim a cikin wannan zaman, shehu Muhammadu Makki da shehu Muhammadu Sirajo da 'yan uwansu da muke zaune tare da su, muka yi zikirin juma'a tare da su. ونشكر الدكتور عتيق واصل